danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka. Inna lillahi, Rahma Sadau ta ƙara jawo wa kanta wani abun zagi, kamar yadda a yanzu haka ta saki wasu hotuna waɗanda ba su dace ba da kuma wani bidiyo. Kamar yadda mai sauraro, idan ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon, za ka kalli bidiyon ka ga kuma cikakken hotunan da ta saki waɗanda ba su dace ba sun fitar da tsiraicin jikinta. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rahma Sadau tana so ta lallata rayuwarta, kamar yadda a yanzu haka ta saki waɗansu hotuna waɗanda mutane da yawa sun zage ta akan abin da ta yi. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa dai Rahma Sadau ta kasance tana aikata laifuka a Hollywood waɗanda mutane da yawa har sun gaji dai mata magana, domin kuwa wasu da yawa idan sun fito suna mata magana sai su ga maganar banza suke, abinda suke faɗa ba ta gyarawa. Rahma Sadau a masana'antar Hollywood ta kasance tana da kuɗi, kuma ta kasance shahararriyar jaruma a masana'antar, hakan ne yasa take yin abin da ta ga dama, domin kuwa ta ga cewa tana da kuɗi kuma babu wanda ya isa ya taka ta, domin kuwa babu wanda ya haife ta, illa iyayenta ne za su yi mata magana, kuma su ma a yanzu haka ba sa mata magana akan abin da take yi. Babu shakka mutane da yawa suna ta ƙorafi akan Rahma Sadau, akan halayyar da take yi. Idan baka manta ba, a kwanakin baya Rahma Sadau ta yi wasu hotuna waɗanda suka bayyana tsiraicin jikinta. Mutane da yawa sun yi ƙorafi akan wannan al'amarin, inda Rahma Sadau ɗin bata so ta bada haƙuri ba, sai ta daɗe sai da ta ga abin ya ci tura, tukunna ta fito tana bidiyo tana bada haƙuri. A lokacin wasu sun yarda da haƙurin da ta bayar, wasu kuma suna cewa tuban muzuru ta yi, inda a yanzu haka kuwa tuban muzurin ta yi ta koma aikata abin da take yi a da. A kwanakin baya, lokacin da Rahma Sadau ta aikata wannan abin, ta fito tana kuka tana bada haƙuri, tana cewa in Allah ya yarda ba za ta sake ba. Sai a yanzu kuma ta ƙara yin abin da ta ƙara yi a wancan karan, domin kuwa a yanzu haka abin da ta yi ma ya fi wancan karan, domin kuwa abin da ta yi ya fi wancan karan. Babu shakka mutane da yawa suna ta ƙorafi a kan Rahma Sadau, akan abin da take yi ba ya dacewa, domin kuwa idan har baka manta ba a yanzu haka jarumar za ta fito a fim ɗin India, kuma ka san cewa al'adar India daban, al'adarmu daban, domin kuwa abin da suke yi a nan gurin bai dace ba. Ka san cewa mai sauraro, abin da mutane suke fahimta shi ne majaruman Hollywood suna bada tarbiyya ne, amma kuma a yanzu haka lallata tarbiyya suke, domin kuwa idan za ka ga abubuwan da suke yi san bai dace ba, wannan abin ba zai bada tarbiyya ba sai dai ɓata tarbiyya, domin kuwa hakan ne sa mutane da yawa suke zagin jaruman Hollywood ɗin, kuma wasu ne suke jaja wasu domin akwai mutanen arziki a cikinsu. To mai sauraro, kamar yadda dai muka yi maka alkawari, za mu saka maka wani bidiyo wanda Rahma Sadau ɗin suka yi da wannan arnan, domin kuwa mutane da yawa suna ta ƙorafi akan abin da ta yi da hotunan da ta yi da kuma bidiyoyin da suka yi. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku wannan bidiyon domin ku kalli abin da suke yi a cikin wannan bidiyon. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga bidiyon ka kalla ka ga abin da suke yi a cikin wannan bidiyon. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka dangwala mana alamar subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwana musulmi, na ɗauka maka yana alƙawari cewa insha Allahu rabbi ba zan ƙara magana akan Rahma Sadau ba. Wannan shine karo na ƙarshe, domin duk sanda na yi magana na lura cewa babu wata riba, kamar yadda mutane suke faɗa. Baiwa Allah nan ta raina mu,
ta raina musulunci, ta raina Allah, ta raina manzon Allah, ta raina iyayenta da duk wani wanda yake kalmar shahada a doren duniyar nan. Ta gano cewa irin wa'ancin celebrities din na yamma ko kuma wato na can west, wato ɗaya daga cikin abin da suke yi idan suna son su trending ko su suna shine ko mutun ya faɗi wata mummunan magana ga manzon Allah, ko mutun ya faɗi wata mummunan magana akan wani, so sai ai ta zancen ka ai ta trending ɗinka. Kamar yanda nan ba a dade ba wata tiwa savage din nan ta zo ta yi wani abu makamancin wannan saboda ta trending. Rahma Sadau tana son ta zama topic of discussion a Nigeria, therefore duk wani abu controversial saboda ta san cewa mu musulmin Najeriya muna damuwa da al'amuran addini, muna damuwa da tarbiyyar ƴaƴanmu, therefore ba ta da damuwa duk sanda take son ta yi suna ko kuma in ta ga an dallafa an daina zancenta sai ta zo ta yi wani abu domin ta ja hankali. To yanzu wannan shine abin da ta sake yi, ta kawo hular santa, wannan hular ta kice hular santa, santa cruz kenan ko santa whatever, ta kawo hular santa ta saka a kanta, tana symbolizing cewa tana tare da Christianity ko kuma tana tare da Christianity. To ita a daƙiƙancinta da jahiltinta a cikin addinin Christianity ma akwai waɗanda ma sun yadda sun tabbatar cewa Christianity zancen banza ne, ba dan koi ba saboda me wannan ranar da ake celebrating ta Christianity ba ita ce ranar da aka haifa Annabi Isa ba. Ba ita ce ranar da aka haifa Annabi Isa ba. More than 400 Christian denominations a duniya sun soki Christmas, sun ce Christmas zancen banza ne. December ba shine ranar da aka haifi Annabi Isa ba. To amma gashi saboda da jahilci irin nata, saboda karancin tunani irin nata, wai dai sai ta yi abin da sai an zo ana cece ku ce, Rahma, dan Allah me zaki samu? Me zaki tsinta? Me zai benefitin dinki idan kullun ke sai dai a tsine miki? Dan Allah Rahma. Rahma, tsinuwar dan adam fa tana da tasiri fa, sannan kuma tsinuwar mala'iku tana tasiri akan dan adam. Allah fa cewa ya mala'ikunan la ya'suna Allah ma amaruhum, ba sa saban Allah. Ki gaya min, idan a cikin mu akwai waliyai wanda ba sa saban Allah, Allah na karban addu'a su, ina ga mala'iku? Rahma, ki ji tsoron Allah, ki shiryu kafin lokacin da numfashin ki zai dauke. Duk ran da iskar ki ta yanke, duk ran da jijiyar wuyan ki ta yanke, wallahi Rahma shikenan. Kuma a mashi'ar da kika mutu a ita za a tashe ki ranar gobe kiyama. Wannan dai ba da su kike alfahari ba, ƴan iska su Santa Cruz, suwaye suwaye, to da su za a tashe ki ranar gobe kiyama. Haka manzon Allah ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Mu muna tunasarshe ki ne out of our love for you as our sister. Ke musulma ce, kuma al-muslim akhul muslim, haka manzon Allah ya faɗa. Dan haka muna ƙaunar ki saboda ke musulma ce. Muna miki fatan alkhairi. In zaki shiri Allah ya shirye ki. In ba zaki shiri ba Allah ya maganin ki.